Ya take ne matasa? Ya take ne matasa? Ya take ne matasa? Ya take ne matasa? Shiri ne da hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo ta keɓe domin tattaunawa akan muhimman batutuwan da suka shafi rayuwar matasa ta yau da kullum, tare da nufin inganta nagartarsu ta hanyar da za su amfani kawunansu da ma al'umma baki ɗaya. A gefe guda kuma shirin kan zakulo wasu daga cikin matasa da suka yi shura a ɓangarori daban-daban, kama daga sana'o'in dogaro da kai, ilimi, siyasa da dai sauransu. Alabashi faɗi tashin da suka sha ka iya zama madubin dubawa ga saura. Sunana Kamaluddin Muhammad, kuma nake fatan kasancewa da kai a cikin shirin na ya take ne matasa na wannan makon, don haka sai a biyo mu sannu a hankali. Masu sauraro, a cikin shirin na ya take ne matasa na wannan makon, za mu kasance ne da ƙungiyar wayar da kan matasa domin ganin sun dogara da kafafunsu, wacce a takaice ake kira da AIDS ko kuma AIDS. Muna tare a cikin shirin da shugaban wannan kungiya wato Ibrahim Bello Bayero da kuma mataimakiya kuma shugaba da take kula da kwamitin ilimi na wannan kungiya Dr. Samira Ali. Da su ne ɗan uwa abokin aiki Muhammad Gali Indabawa ya tattauna. Don haka kai tsaye bar mu je ga ɗan uwa abokin aikin wato Muhammad Gali Indabawa inda ya fara tattaunawa da Ibrahim Bello Bayero. Wato matasa sun kasa gane gabansu, sun kasa gane bayansu a wannan hali na ƙasa da muke a ciki. Wato abin da zai ɗaure maka kai dangane da harkar rashin aikin yi na matasa, daga wato shekara ta 2017 zuwa ta shekara ta 2023 an samu ƙari na matasa na rashin aikin yi na matasa da kaso wato 16% zuwa 54.40% na rashin aikin yi ga matasa. Kuma suwa suka fitar da wannan ƙididdiga? MBS wato wata ƙungiya ce ta ƙididdiga wadda take ƙididdigewa, ta ƙididdige cewa a shekarar 2017 zuwa shekara ta 2027 an samu ƙarin rashin aikin yi ga matasa daga 16% zuwa 54.40%. sai ka ga cewa ka kalli rate ɗin ka gani kawai a 'yan shekarun daga 2027 zuwa 2023, wanda akalla muna da matasa sama da miliyan 74.5 wanda ba su da aikin yi a Najeriya. Kuma akwai again wannan hukuma ɗin ta ƙara ƙididdigewa akan cewa ana samun matasa zuwa miliyan 4 zuwa miliyan 5 a duk shekara wanda suke zuwa neman aikin yi. Kuma a cikin wayannan matasan miliyan 4 zuwa miliyan 5 matasa an samu da yawa shine matasa miliyan 1 ne za su samu aikin yi a wancan miliyan 4 zuwa miliyan 5 da suke zuwa neman aiki. Haka zalika idan ka koma jami'u a duk shekara a Najeriya, jami'un Najeriya suna fitar da ɗalibai graduate over 600,000 graduate a duk shekara. To in ka kalla sai ka ga cewa to waɗannan matasan can an ce maka a cikin miliyan 5 mutum miliyan 1 ne suke iya samun aikin yi, ita kuma wannan duk shekara tana samun 600,000 na matasa wanda take graduating. Ba fa a maganan matasan da su daman ba ma makaranta suke zuwa ba, su suna buge-bugen su ne, suna nema aikin hannu suke da shi, suke nema kuma su. To saboda haka tun daga nan zaka gane cewa wato matasa suna cikin wani hali. To misali kamar me kuke ganin ya jawo na rashin samun aiki da su matasa suke fuskanta? Magana ta gaskiya abin da ya jawo shine na farko daman gwamnati tana ikirarin cewa ba ta da aikin yi, abu na farko kenan. Na biyu kuma sannan shine su kansu matasan suna da illoli akan rashin bawa karamar sana'a muhimmanci. Matasan mu a yau kullun kokari suke ya za a yi su ga cewa sun hau bene ba tare da matattakala ba. Kuma hakan ba zai yiwu. Kuma haka ba zai yiwu ba. Ko da mutum ya yi tsalle ya kama wallahi sai ya dawo. Shine abin da bature yake cewa what come easy not last, what come last not easy. Ina fatan ka fahimce ni. So wannan shine zamu iya cewa matsalar da take yawan jawo rashin aikin yi ga matasa. Kamar me yasa rashin aikin yi ga matasa yake zama barazana game da abin da ya shafi harkar tsaro? To ai dole rashin aikin yi ya zama barazana ga rashin tsaro. Yanzu misali a cikin satin nan da daddare ni nan da daddare an tashe ni a waya akan cewa makoci ne ya kira ni a waya da Allah ga barayi sun shigo masa gida. Idan ka duba halin da ake ciki, kai da kake da aikin yi ma a yanzu a yanda ƙasa take a ciki, kai da kake da aikin yi kokari kake kaga cewa ya za ka kai surviving, wace hanya za ka bi ka ga cewa ka yi surviving. Yau in kana da naira 10,000 a aljihunka wallahi baka da kuɗi. Yanzu daga inda da taho zuwa nan gurin na kashe kuɗi ya kai naira 1,500.
saboda ana kashe ma abin da ba a samu, to kuma sai kai la'akari da saboda tsadar rayuwa, saboda tsadar rayuwa, sai kuma kai la'akari da shi kuma wanda bai da sana'a. Wanda bai da sana'a idan yana zaune akwai abin da akwai a theory of frustration, akwai guda 3 da muke da su, types of theory of frustration. Muna da active frustration, muna da verbal, muna da non-verbal. Wani zuciyarsa bai da imanin da in ba shi da shi zai iya yin haƙuri. Wani kawai zai ce bara ya ɗau makami ya je ya ce bara je dannawa ne ko in kwaci abu a hannun wani. Wani kuma is verbal, yana zaune kawai zaka ga yana surutai. Ina fatan ka fahimce ni, kuma wannan shi ma illa ce babba. Wani kuma zai shiru, yaro haka yanzu zai fada rijiya yana zaune za a ce yaro zai fada rijiya, rabu da ɗan iska ya fada. Ina fatan ka fahimce ni, to frustration shi yake jawo damuwa, shi yake ja damuwa, yake jawo matasa su shiga abin da baka tunani. Yau matasa suna involving din kansu into antisocial activities. Yau matasa idan suka rasa abin yi, zaka tsince su a harkan daba, zaka tsince su a harkan yaƙi, zaka ta'addanci iri-iri. Saboda yanzu kai misali, ai kai kana da sana'a ga ka anan kana aikin yinka. Ina fatan ka fahimce ni. Babu abin da zai ja ra'ayinka yau a ce yau za a baka naira 2,000 a ce ka fita ka je kai ta'addanci. Kai tunaninka ya za ka yi yau da safe idan ka tashi ka zo nan kai aikinka, ka san yadda za ka koma, kana koma gida ma ka gaji bacci za ka yi. Ina fatan ka fahimce ni. To dabi da haka dole mutumin da bai da aikin yi, duk mutumin da bai da aikin yi to wajibi ne za ka tsince shi a cikin abubuwa. Is damuwa ta masa yawa shi kadai ya rasa yadda zai da ita, ko kuma ya yi involving kansa, ya engaging kansa into wani bad activity, wani mummunan abu, kwarai da gaske, directly or indirectly. Ni na gaya maka wani wannan rashin wato wanda na gaya ma non-verbal frustration shine mutum zaka ga cewa yau sai wani ya zo ya ba shi shawara ta banza, sai ce ai idan ka sha abu kaza yana kore damuwa kaza. To shine ta nan bangaren sai ga cewa matasa sun yi involving kansu into drugs, into drug abuse. Ina fatan ka fahimce, wato harkar miyagun kwayoyi. So magana ta gaskiya rashin aikin yi ga matasa shine 90% wallahi matsala ma a kan tsaro. Saboda daga lokacin da kai ba wa matashi abin yi, in dai har zaka ba matashi abin yi, to wallahi ka magance 90% na matsalan matashi. To a mazaunin na matasa misali, ku me kuke ganin ya haddasa wannan al'amari tun farko? So na farko abin da ya haddasa wannan al'amari tun farko zamu iya cewa na farko akwai gwamnati, na biyu akwai iyaye, na uku akwai su kansa matasan. Abin da yasa na ce maka gwamnati shine gwamnati za ta ce ma ba ta da aikin yi. Ka sa misali, yau na yi karatu, yau duk masu sace-sace a intanet da waye ba jahilai bane ba, mutane ne wanda suke da ilimi. Yau gwamnati ta ce ba ta da aikin yi, amma ai tana da kuɗi. Yau za ta iya zuwa ta ce yau za ta raba palliatives, za ta ba mutane tallafin naira 10,000, 20,000, wanda idan ka kalla wannan, in ka kalli wannan tsarin za ga cewa ba tsari bane wanda yake ka ci gaba a ƙasa. Wato tsari ne wanda ake buɗe wasu dama suke awon gaba da kuɗin ƙasa kawai. Ana ku tunanin wannan gaskiya ne, ba tsari bane wanda yake ka gyara. Abin da yake so, idan kana so ka gyara rayuwar matashi ko kuma kana so ka tallafa mutum, kai mai creating hanyar da zai samu abu sustainable, ka gane ai, ya samu abu dawwamamme. Amma yau alal misali an ɗauki naira 1,000 an baka, kai baka da sana'a, tunaninka za ka samu kuɗi ne a banza za ka je ka kashe. Amma yau sai aka ce an baka skill, an baka kamfani da za ka yi aiki, ka zo ka yi aiki a biya ka, tun daga nan za ka fara nazari, okay, wato wannan watan ina da naira 5,000, saboda haka plan ina zan yi budget based on abin da nake so, based on wato financial source da nake samu. To amma gwamnati tana da wasu kuɗaɗe, sai ka ji an ce an ware kuɗaɗe biliyan kaza, wato za a tallafa wa mutane. Why not da wannan biliyan din a haɗa kai, in federal government ce, why not ba za ta haɗa kai da state government ta zo sai establishing wani concrete business, wani concrete company, ta ce okay, mu yau ba mu da aikin yin da zamu ba ku, so amma shikenan mun yi investing kuɗi a nan wurin, ku zo ku yi aiki. Akwai privatization, ku zo ku yi aiki a rinka biyan ku, instead a rinka ɗaukar naira 20,000, naira 30,000 ana ba ku. Abu wancan empower din da ake cewa na ai wancan ina gaya maka, ni ana wa ma bangaren, ni ina tunanin cewa da ka dauki naira 10,000 ka ba mutum, wai ka ce ka tallafa masa, gwarar ka bashi, wato gwarar ka nuna masa masana'a, ko baka bashi masana'a ba, kama nuna masa abin da zai yi. Because yanzu ni in ka dauki naira 10,000 yau ka ban, gobe ka dauki naira 10,000 ka ban, ni ka bata ni, ka lalata ni, an shagwaba ka da kuɗi, ka shagwaba ni, because kullun zan rinka tunanin zaka bani, kuma maybe yanzu kaman especially a this time around da ake ciki, idan gwamnati fa za ta yi adalci, in gwamnati za ta yi adalci, ta fa kalla mutane su kalla abin da halin da ƙasa take ciki. Ana kashe fa abin da ba a samu,
wallahi tallahi ana kashe abin da ba a samu. Yanzu nan zaka ji ka da kuɗi, yanzu nan zaka ji ka baka da su. To in dai har ana so ya adalci, idan ana cewa matasa ko kuma mutane na ƙasa su ma a lalace suke, to ya kamata ita kuma gwamnati ta kalla ta ga cewa ita kuma me take yi wanda za ta yi wanda take kokari ta ga cewa ta yaƙi mutane daga halin da suke a ciki. Ya take ne matasa. Ya take ne matasa. Ya take ne matasa. Ya take ne matasa. Ma sauraro kada ku sha'afa, kuna tare da mu tsaka a cikin shirin na ya take ne matasa. Za ka iya sauraron mu a duk inda kake a www.arewaradio.com ko kuma ka sauke manhajar Arewa Radio a Play Store ko kuma a App Store. Bar mu ɗan shakata da wannan, alabashi idan muka dawo sai mu ɗora. Rudin duniya, ina makomar mu matasa, mun shiga rudin duniyar nan, gashi abin ma ban takaici da baniyar gyara ake ba. Ina makomar mu matasa, mun shiga rudin duniyar nan, gashi abin ma ban takaici da baniyar gyara ake ba. Ina makomar mu matasa, mun shiga rudin duniyar nan, gashi abin ma ban takaici da baniyar gyara ake ba. Ina makomar mu matasa, mun shiga rudin duniyar nan, gashi abin ma ban takaici da baniyar gyara ake ba. Habaci da uban kalangu ka doka kalangun sannu baban gida abu ne wa concept studio ka bi sannu dauki rikodin sannu a ubangijin haske da dubbai mai aljannu mai mutane Allah mai ikon kashewa ya raya ko tafi ko a zaune shi bai da gini kuma bai da mata ko kafirai sun san hakan ne ina gwani da fa mana a fannin faɗakarwa don mutane a mun shiga rudin zamani rabbu ka taimake mu ba ma iya ba. Ina makomar mu matasa, mun shiga rudin duniyar nan, gashi abin ma ban takaici da baniyar gyara ake ba. Ma sauraro kada ka sha'afa, kuna tare da mu ne tsaka a cikin shirin ya take ne matasa. Inda a yau shirin namu ya karɓi baikuncin ƙungiyar wayar da kan matasa domin ganin cewa sun dogara da kafafunsu, wato a takaice ƙungiyar da ake kira da IDIS ko kuma AYDIS. Muna tattaunawa ne a daidai wannan lokaci da Ibrahim Bello Bayero a matsayinsa na shugaban ita wannan ƙungiya, sannan daga bisani za mu je ga Dr. Samira Ali, wadda ita ce mataimakiya kuma shugabar kwamitin ilimi a ita wannan ƙungiya. Daidai lokacin da abokin aiki Muhammad Gali Indabawa yake tattaunawa da su. Bari mu sake komawa gare su. Da yake bangarori guda uku ka taɓo, ka yi batun gwamnati. Na'am. Su iyaye kamar wacce rawa kake ganin Su kuma iyaye ta inda suke taka rawa a wato bangaren rashin aikin yi ga matasa. Yau matashi ne yau zai fara tunanin cewa zan fara yin sana'a iri kaza ko kuma an kai ni kamfani iri kaza. To iyayenmu na zamani da iyayenmu na da ba iri ɗaya bane ba. Da iyaye na da kokari suke su ga cewa wace hanya za ka bi ka ga cewa rayuwanka ta inganta. So amma iyaye na yanzu su kuma idansu yana kan abin da za ka zo ka kawo musu. Ina fatan ka fahimce ni, yau kana da wajen sana'ar da ake baka naira 2,000 a gidanku ana so yau ka kawo abin naira 2,000. a yanzu haka kenan. A yanzu haka abin da yake faruwa kenan. Ba kokarin su kai rayuwarka ta inganta ba, a in rayuwar taka kai kokari su ma suna bukatar su akwarin wani abu daga gare ka. Ina fatan ka fahimce ni. Wanda kuma wannan sai ya jawo idan ina aiki yau a kamfaninka daga gidanmu ni kuma ana samun pressure, ana bukatan wani abu daga gurina kuma ba na samun wannan abu, ni kai na bukatuna ba samuwa suke ba. To zan fara tunanin cewa okay, wace hanya zan bi wajen ganin cewa na samu saboda a gidan mai appreciating abin da nake yi. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda kai ma yau a gidanku idan irin akwai irin wannan iyayen a gidanku, kokari in ba irin wannan abin kai ba za ka taba mutunci ba. Ina fatan ka fahimce ba za ka taba mutunci ba. Har sai ranar da ka rinka kawowa kana ungo sannan za ka yi mutunci. To kai kuma daga nan inda kace kana tunanin wace hanya za ka bi, shikenan sai ka ga ba ka da wata hanya, sai mutane sai su fara involving kansu a irin wato baran dan wata almundana a kan ko kuma baran yi wata almundana a wannan wurin da aka bani amana. So a zalon glass sai ka ga cewa mai guri ya gane, because an ce rana dubu ta barau, rana ɗaya ta beka. Daga ranar da ya gane kai ka san ba zai taɓa ci gaba da zama da kai ba, saboda ya san ha'inta sa kake. Saboda haka iyaye kamata a ce suna encouraging, suna ƙara wa 'ya'yansu ƙwarin gwiwa akan cewa su samu ma abin da za su rufa kansu asiri a wannan rayuwa fa da ake ciki. Ina fatan ka fahimce ni. Yanzu misali a kota rana
wallahi ina tafiya na yi kwana da mota kawai sai na ga ana wata fada aiwa ta hanya sai na ga babban mutum wallahi sai na dawo sai nake tambaya me yake faruwa a nan gurin wato mata ne na gansu ka gane mata ne yan mata na gansu ɗaya ta rike dan kwano haka dan karami a hannunta dan wani abinci a ciki shi kuma ana yana sai na zo nake tambaya sai nake cewa da Allah me wannan sai mutumin sai ke ce min babu ruwa na fita sai wani ya ja ni gefe sai ke ce min wannan babansu ne sai na ce to babansu kuma suke wannan hayaniyar sai suka ce min shi wani tsari ya dauka duk lokacin yau da aka je kasuwa aka ce yau shinkafa ta ƙara kuɗi to gidansa za a zo a rage sanwa to idan aka ce yau gero ya ƙara kuɗi to gidansa fa yau in ana cin gwangwani ɗaya to za a dace rabin gwangwani wato zai shafi kwanon kowa abin da ya ƙare sai ya koma dan abincin da aka zuba wa yarinyar na rantse ma da Allah idan ka ga abincin wallahi tallahi jariri da ci abincin nan da ya fara cin abinci yaran suna kuka suna cewa baba kai mana adalci sai na kira shi gefe sai nake cewa ranka ya daɗe wannan abin da ka ɗauko ba daidai bane saboda wallahi ka ɗauko hanyar da za ka lalata rayuwar 'ya'yanka da kanka na ce wannan abincin ita fa yunwa ba ta san babu ba idan kai kana tunanin cewa wannan abin da kake yi daidai ne to su fa a wajen su ba daidai bane saboda yara ne kuma matasa ne suna da akwai wani idan kana matashi akwai wani abu da yake kamar wani tunani haka wani tunani da kuma irin ezifirin na matasa da irin suna da himma akan wani abubuwa to yanzu nan sai tunanin su ya tafi wani bangare na daban da kanka kayi engaging yaranka into what bad activities wanda kuma ba shi muke bukata ba to saboda haka iyaye na taka rawa ta musamman wajen ganin cewa matasa wallahi wajen rashin aikin yin matasa akwai wata matsala ita ma da ake ganin kamar ta bangaren matasan abin ya shafa game da abin da ya shafi raina sana'a za ga sana'a ko mutum ya taso a gidansa ga sana'ar da ake amma ya taso sai ya ringa ganin wannan sana'a kamar shi ba za ta ishe shi shine abu ai shi sa na karanta maka abu guda uku na manta na hudun ma guda ɗaya shine community engagement lack of any community engagement abin da yasa na ce maka matasa suna ɗaya daga cikin matsalar rashin aikin yi shine matashi a yau kokari yake yi yau din nan ya ga yau din nan ya ga cewa na taso na sai shadda na sai mota na sai kaza na sai waya mai tsada na yi kaza which life is not like that rayuwa ba haka take ba komai ana bin sa ne step by step daga wannan mataki ka haura wannan mataki daga wannan mataki ka haura wannan mataki idan ka kalli duk wani successful person a duniya sai ka koma bayan tarihin rayuwarsa sai ka duba ga cewa akwai wani wata hanya da ya biyo mai wadda take da wahala to yanzu matasa ba ita suke so ba a'a burin su yau din nan na tashi yau din nan ne kuɗi ina fatan ka fahimce ni sannan raina sana'a kuma abin albishirinka wallahi karamar sana'a da kake rainawa wallahi tana kawo abin da babbar sana'a in dai ba mahaukacin jari ne da kai wallahi ba ta kawo saboda I'm into it na yi practicing yanzu haka harkan abinci yanzu haka muna tunani a kungiyance ma harkan abinci muke yanzu haka harkan siye da sayarwa abinci tuwo kuma ana samun alheri of course ana samun alheri because ka gane it's a daily business day by day yau za a ci abinci dole yau an fito za a ci abinci ina fatan ka fahimce ni har ka sayar da ruwan nan piyota wannan piyota da kake ganin sa yana da riba kuma ba abu ne wanda yake da risk ɗinsa kaɗan ne risk factor ɗin shi wannan kasuwancin kaɗan ne to amma yau matashi sai ga cewa ni na girma ne harkan sai da abinci sai matashi sai ga cewa na girma ne harkan sai da ruwa ni yayi babban yaro ne wani irin babban yaro ba ko sisi a baka da ko sisi alaji baka da ko sisi me na babban yaro kai kokari ka gina rayuwarka matasa su daina raina sana'a sai abu na ƙarshe shine lack of community engagement wato al'umma mu ta lalace a da idan ka taso a unguwarku iyayenka ne duk wanda yake uba ne a unguwarku ko babba ne yaya ne a unguwarku yayanka ne babanka ne yau in a nan gidan alal misali nan makotanku ne mai gidan nan yana zuwa kasuwar kofar Wambai idan ya fuskanci kai matashi ne ka gama secondary school ɗinka ya ganka kawai kana yawo a gari zai ce zo mu tafi kasuwa so amma yanzu an daina to me kuke ganin ya jawo haka abin da ya ja haka shine kawai mutane yanzu nafsi ake kowa ta kansa yake yi ina fatan ka fahimce ni yanzu kowa ta kansa yake ya zan yi ne rayuwa kuma wallahi ba zai yi ba al'ada muka saki ka gane duk wani mutane duk wata ƙasa ko wasu mutane da kaga cewa wato sun yi succeeding a wannan rayuwar wallahi sun rike al'adarsu shine abin da mai ta masu yake yawan faɗi
ya ce idan ka saki wato al'adanka you may end up being afuwa karikaca. It's true. Yau America ko Ingila ko London ko China, especially China, al'adansu suka rike har gobe kuma ba su sake ta ba. To kuma duk inda kake tunanin cewa duk inda ake so a yi succeeding wallahi sai a rike al'ada. To kuma mu al'adan mu ta zo mana da abu mai kyau a dangane da wannan, amma kuma sai muka sake ta, sai muke ganin cewa tun daga lokacin da aka fara cewa ɗanka ne, ɗana ne, yau idan ɗaya ya laifi ka yanke masa hukunci babansa ne ƙarshe sai a police station za ku rai. So wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata wannan, saboda haka iyaye da kuma mutanen gari sai sun da sun wa kansu karatu. To fatan mu dai Allah ya sa abubuwan da suka bayyana su kasance masu amfani ga ɗaukacin al'umma da ma matasa a daidai wannan lokaci. Ya take ne matasa? Ya take ne matasa? Ya take ne matasa? Ya take ne matasa? To ma sauraro a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shi wannan shiri na ya take ne matasa na wannan makon. Amma insha Allahu a mako mai zuwa za mu ɗora da waɗannan jami'ai da suka fito daga wannan ƙungiya ta wayar da kan matasa domin ganin cewa sun tsaya da ƙafafunsu wato IDs. Za mu ci gaba da tattaunawa da Ibrahim Bello Bayero da kuma Dr. Samira Ali a mako mai zuwa. Don haka sai a biyo mu a mako mai zuwa. Don haka sai a biyo mu. A madadin ɗaukacin 'yan uwa abokanan aiki da suka tallafa har shirin ya zo gare ku, musamman Muhammad Gali Indabawa wanda ya jagoranci tattaunawar. Abdurrahman Balaraba Isa shi ke shanya ido akan shi wannan shiri na ya take ne matasa. Shehu Bala Kabara shi ke jagorantar Arewa Rediyo. Ni kuma da na gabatar, Kamaluddin Muhammad nake cewa ya take ne matasa. Ya take ne matasa? Ya take ne matasa? Ya take ne matasa? Ya take ne matasa?